أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna gode ma Allah ta'ala mai kowa mai komi mai iko abisa dukkan komi mas'ala ta difa da am da security yan uwa musulmi mas'ala ce wadda take khatira kware kware mas'ala ce wadda take da fadi a cikin musulunci tana da fadi sannan kuma tana da muhimmanci muhimmanci na gaske a cikin musulunci musamman idan mutun ya duba duniyar mu a yau a yanda muke raye da yanda jama'a kowace kasa suke raye da yanda al'umma musulmi suke raye ya kamata duk musulmi ya karanci wannan mas'ala ya karance ta ya fahimce ta fahimta ta addini amana ilmiya amana ta mutta ta ilimi ka fade ta yanda ya kamata ka fade ta ba tare da ka koma bayan kowa ba ka fade ta yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da ita ya jama'a mas'ala ta tsaro da am security da kwanciyar hankali mas'ala ce wanda malamai sun rubuta littattafai biwa kanta kuma galiban a yau duniyar mu ta yanzu abin da yasa tashin hankali yayi yawa a cikin musulmi rashin fahimtar wasu ayoyi na alqur'ani mutane suna fassarawa da kansu ba tare da sun duba tafsirai ba na magabata wannan aya kai kana tsammanin dan ka iya larabci zaka iya fassara ta da larabcinka amma ka duba yaya musulunci yaya magabata suka fassara ta jiwa zaka ga kai ayar ga inda ta nuna ga abin da ake nihi sai kaga amma fassarar ta kai ka fassara da kashin baki akan luga haka nan dauki misali dan kankana inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma kana Allah li yadi'a imanukum Allah bai zamanto zai tozartar da imanin ku kaga in ka zo nan gurin cewa zaka yi imani kawai shi ko anan gurin sallah ake nihi haka duk tafsirai haka suka fassara imani din wannan anan sallah ake nihi to wannan misali ne dan kankana kenan ya kamata duk kowa ya bi tafsiri ya san me Allah ya ce a cikin ayoyin shi a tsaya ayi karatu ya jama'a mu tashi mu yi karatu mu tashi mu yi karatu komai wannan mas'ala ta haffafa mana a cikin addinin mu mu zama lafiya idan muka dauko tun daga farko tun daga annabi Ibrahim shi kadai da ake ce ma umma kusan annabi Ibrahim al'umma ne shi kadai ku duba addu'a lokacin da ya dauki iyalin shi ya kai su daji kurmeman daji ya aje su yayi addu'a yayi addu'a ya juya ya bada baya yake cewa me rabbi ja'al hada baladan aminan warzuq ahlahu min athamarat da farko yace rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytikal muharram ya allah ni na kawo wata zuriya ta na aje a wannan guri da umurninka a gurin dakinka na harama yayi addu'a yace ya Allah wannan gari ka sanya shi aminan amintacce babu tashin hankali yana da security yana da kwanciyar hankali warzuq ahlahu min athamarat kuma ka arzuta ɗan garin daga ɗan itace abinci menene nan zamu gane a wannan aya kaga abu biyu ya tambaya annabi Ibrahim ya tambaya ma garin Makka security da abinci abinci da security wannan gurin in ka duba tafsirin shi malaman tafsir suke cewa koda ƙasa koda kafiral ƙasa ce babu musulmi ko ɗaya a cikin ta idan ta tsare ma ƴan ƙasar wannan abubuwan guda biyu ta zauna lafiya al'amnu wal aql shi yasa zaka ga idan ka duba a cikin Quraysh lokacin da Allah ya ba su wannan abun sai da ya tunatar musu yace ni ne gwada muku wannan abun kaza kenan ni'ima ce guda biyu wadda ba ta da iyaka yace falyabudu rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf su bauta ma ubangijin wannan dakin wa kaga sai tunatar da su menene ya musu sai ce wannan wanda ya ciyar da su daga yunwa abinci kenan ko wa amanahum min khawf yasa musu security a kasa yasa ya amintar da su daga tsoro babu tsoro zaka zamna kai ibada kai yanda ya kamata kuma ga abinci to mas'alar security ya dan uwa musulmi ba mas'ala bace karama ba abun wasa bane a cikin shi saboda idan muka dauka gaba daya ita security am wattifa da tsaro da zaman lafiya a ko ina ya kasu kaso da dama da dama
saboda malamai sun rubuta kamar da muka faɗi littafai da yawa akan shi. Akwai janibul insani, rayuwarka ta mutum, rayuwarka ta yi mutum ta yi yabanya, ka kwana lahiya, ka tashi lahiya, ka zamna, ka yi ibada ka yanda kake so. Akwai janibul fikiri, tunaninka, ka dinga tunanin abubuwa kullum mai kyawu wanda zai ƙara ci gaba kodayaushe, da nafs da siha, da janib ɓangaren wajen siha, wajen sante, ka zamanto kana da aminci a cikin sante ɗinka, rayuwarka ta lahiya. Duka ana so fa, hatta da sante, ya kamata ƙasa a san tsaro magungunan da suke shiga da suke fita. Wani magunguna ne ake ba talakawa, na kirki ne, na malatin ne, ko kuma magunguna ne kawai na karazube, hatta da ɓangaren sande, sannan kuma da ɓangaren iktisad, ɓangaren ekonomi, duk wanda yana buƙatar tsaro ya zamanto lahiya, sannan kuma da ɓangaren ijtima'iyya, social, ɓangaren zamantakewa ta yau da gobe. Kuma akwai amn, security ta askari, ta sojina, difa, masu tsaron ƙasa, sannan kuma akwai ɓangaren siyasa da ɓangaren bi'a, hatta da bi'a rayuwa gonakanmu. Ya kamata a ce muna da security, mun sanya ya zame mu tabbatar da zaman lahiya a cikin gonakanmu. Zaman lahiya a nan menene? Kamar wasu rongeur masu bata amfanin gona, kamar wasu cricket players duka dai su ne, ko kuma inundation, ko kuma rashin ruwa, a sanya ya za a yi duka a ciwo kan wannan abu. A jimulce in ka duba gaba daya sai ka ga sujet ne, maudu'i ne wanda yake wasi jiddan, wanda kowanne ɗaya ya isa a rubuta littafi guda. Kowanne ɗaya ya isa a rubuta littafi guda. To menene rishin haɗarin babban menene na in babu amna a ƙasa? In babu amn, babu zaman lahiya, babu kwanci, babu difa a ƙasa, babu tsaro, menene babban haɗarin da zai ƙalubalanci al'umma? Menene abin da za su samu babban danje ɗin? Menene idan babu wannan tsaro? Daga farko muna da kamar ɗaya, biyu, uku a cikinsu wanda muka ɗan zana. Zai ka ga a ƙasar ta samu adamul istikra, babu tabbata ita ƙasa ce. Ku duba Palestine, ku duba yadda suke cikin tashin hankali. Akwai ƙasashe, ƙasar da bata yi rama wai Palestine ƙasa ce, kaga musiba ce. Sannan kuma babu amn wa salama ala nafs wal mal, babu zaman lahiya a kanka da dukiyarka da iyalinka. Kullum kana tsoro, ɗiyanka su wuta a kashe su kana tsoro, matarka kana tsoro ta wuta, uwayenka, duk inda za kullum kai kanka, in rana ta fada su Allah kai mu gobe, zuciyarka tana bugawa. Irin wannan abun, ku duba Allah subhanahu wataala da ya so ya buga mu misalin tashin firgici na tashin kiyama. Sai ya ce mana fi yomin yaj'alu wildana shiba, ranar da yara ƙanana ɗan laƙuƙu da aka binne su za su firgici sai su tashi da hurhura. Ku duba musiba abin da take sa yara ƙanana sun yi hurhura saboda tashin hankali da bala'i da musiba kawai. Yana daga cikin abubuwan da aka zana wanda suke sa hurhura da maza, tashin hankali da musiba da bala'i, nan da nan ka ga mutane kansu ya koma fari, bat yaro ne kuma ƙarami. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke hurhura da kyau. To kaga iyalinka zaman lahiya babu, uwayenka babu kwanciyar hankali, ɗiyanka, matarka, kai kullum zuciya tana bugawa, tsumai kake kashi an ce bum, kawai magana ta kare. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi mas'ala ce wanda tukuru ya kamata kowa ya tashi ya neme ta. Tukuru a musulunci ya kamata kowa ya tashi ya. Sannan kuma abu na gaba, zaka ga wasu abubuwan na ibada da kake yi, idan babu zaman lahiya da kwanciyar hankali za a daina su. Yaushe za ka fito ka je masallaci ka yi sallar jam'i? A unguwa an ce kowa ya shiga gida, an sa kubur fi misali. In ka fito duk abin da ya same ka kai kama kai gaba ɗaya, ma hatta da cikin lafiyar Islam aikin haji, ba zuwa aikin haji babu security. Ai, ba a shi aikin haji saboda kowa ya tsoro ya je a kashe shi. Ga jara'in ɓanna ta watsu a cikin ƙasa, wannan ya kashe wannan, ga iktisab a dinga kama yaɗe da sauransu, don mene ne ga sunan kala-kala. To wannan musibu ce wadda suke su ne. A samu kuma na ƙarshe irin wanda muka zana, rabuwar kan jama'a, kowa iya jayayya da kowa, wannan ya faɗi kawai fauda dai ittiraf ya samu a ƙasa, na sallallahu alaihi wasallam wal afiya. To kun ga kutura kin shi a takaice ɗan kaɗan abubuwan da yake iya janyowa rashin zaman lahiya da rashin security da amn a cikin ƙasa. To wai menene hadaf ke ahamiyyar shi
ahamiya in an ce ahamiya menene burin shi menene yake so ya tabbatar da shi ita dai idan muka duba dukkan shari'a ta musulunci ta addini ta zo ne ta tabbatar da zaman lafiya ta zo ne ta tabbatar da zaman lafiya wasu su ce kamar wani abu to ku duba ayoyin qur'ani ya suka zo mana ta zo ta tabbatar da zaman lafiya hatta da kahurai akwai inda aka ce ai zaman lafiya da su in dai ba su tsangwame ku ba Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana ne a cikin suratul mumtahina aya ta 8 Allah yake cewa la yanhaakumullahu 'anil ladina lam yuqatiluhum fid-din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim innallaha yuhibbul muqsitin Allah bai hana ku ba 'anil ladina lam yuqatiluhum fid-din wanda ba su taba ba addinin ku babu ruwan su da addinin ku kowa ya addinin shi lakum dinukum waliy din Allah bai sa bai hana ku ba cewa da zan ku je wai kuma ba su fitar da ku daga gidajen ku lam yukhrijukum min diyarihim ko min diyarikum an tabarruhum ku fita daga gare su ku tale su ku shafa musu lafi haka Allah ya ce an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim kuma ku yi adalci a cikin zamantakewa ku da ku da su ku yi adalci babu zancen ka ci haƙƙin mutum haka nan makwabci fa guda uku ne makwabta makwabcinka guda yana da haƙƙi uku guda yana da haƙƙi biyu guda yana da haƙƙi ɗaya makwabcinka mai haƙƙi uku shine makwabcinka musulmi wanda ɗan uwanka na jini haƙƙi uku gare a kanka haƙƙin makwabtaka haƙƙin ƴan uwantaka haƙƙin musulunci makwabcinka kuma wanda ba ɗan uwanka ba na jini iya da haƙƙi biyu a kanka haƙƙin makwabtaka da haƙƙin musulunci a kanka makwabcinka kuma kahuri iya da haƙƙi guda a kanka menene haƙƙin makwabtaka haƙƙin makwabtaka kuma annabi ya ce jibrilu bai gushe ba yana mini galgadi akan makwabci sai da naji tsoron kamun shari'a ta ida kar dai a ce makwabci ya gaji makwabci a sa shi cikin gado to ka gani babban abu ne wanda yake shi ne saboda haka ɗan uwa musulmi mu ji tsoron Allah mu koma ga Allah mu san mu ba kowa haƙƙin shi shi shin wai menene yake kawo mu wannan mashakil gaba ɗaya abin da yake kawo mu musulmi ne abun musulunci menene musulunci huwa istislamu lillahi bitauhid meka wuya ga Allah da kadaita shi la submission complete a Allah shine musulunci wal inqiyadu lahu bita'a da jayuwa gare shi da biyayya wal khulus min ash-shirk da kubuta daga tsafi kaji definition ke musulunci istislamu lillahi bitauhid submission complete a Allah dan so mistake komawa ga Allah da kadaita shi shine ne kakkai abu sai yanda annabi ya koya maka yanda Allah ya gaya maka ta hanyar annabi yanda ya koya maka wala yaf'al al-fi'la hatta ya'lamu hukmullahu fi kada ka kuskura kai wani aiki sai ka san hukuncin ubangiji a cikin shi to a cikin musulunci aka zana mana wannan abubuwa aka ce mu zauna haka nan kuma mu nemi zaman lafiya akan wannan abinda da yake ruɗa mutane ji suke yi sai sun musuluntar da duniya gaba daya to ku sani babu annabin da Allah ya mai alkawari zai musuluntar da duniya gaba daya babu shi annabi yake ce mana wani annabi zai zo iya da mutum guda wani annabi ya zo da mutum biyu wani annabi ya zo da mutum goma wani annabi ya zo ba kowa Allah bai alkawarin ya musulunta ba bai ya musuluntar da kowa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an aiko shi bashiran wa nadira kafatun nas an aiko shi zuwa mutane gaba ɗaya na duniya mutum da aljani ba a ce ba zai musuluntar da kowa a duniya to tunda ba amma ba annabi alkawari kai waye ma alkawari sai ka musuluntar da kowa kawai kai dan lokacinka na rayuwarka wanda aka dan zaba maka aka kebance maka kai addinin musulunci ka je wannan segment din shine za a ma sa kewa da shi dun a lahira wanda zaka shiga cikin jin dadi na hal abadan abada kai da'awa kai ikhlasi a cikin aikinka irada ta Allah iri biyi mashi'a ta Allah iri biyi akwai wanda ake cewa al-mashi'a al-qadariyya al-kauniyya akwai wanda ake cewa al-mashi'a al-qadariyya ash-shar'iyya shine mutane ba su gane ba mashi'a al-qadariyya al-kauniyya ganin damal Allah na halitta da ya halicci duniyar shi ya halicci kaun later complete gaba daya da abin da ke ko ina ganin damar shi shi ya ga dama yayi musulmi ya ga dama yayi kafiri haka ya ga dama yayi yau ba wannan me yasa yayi wuta inda kai Allah kana tsamanin kowa ba zai yi ce zaman to inna ma amuru fa idza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun zaman to kawai sai ka zai zaman to al'amarin Allah in yi nihin abu ce mai zai zaman to kawai sai ya zaman to magana ta kare
amma ina sai ya halicci wuta kuma ya halicci aljanna kuma ya sani ganin damar shi ne yayi sai ya sa wasu wuta to kai saka ce wannan ganin damar bai yi ba sai ka sa kowa aljanna Allah bai ga damar wannan ba baka iya sa kowa aljanna liyahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana dan wanda zai halaka ya halaka akan hujja wanda zai bi hanya kuma ya bi hanya akan hujja kaje da al'amari yake ba a ba kowa alƙawarin babu annabin da aka ba alƙawari cewa sai ya musulantar da kowa lokacin da Allah subhanahu wataala ya aika annabin Musa da shi da Haruna gurin Fir'aun me Allah ya ce mai tai kun san Allah ya ga dama ya ce ma Fir'auna kawai ya musulunta sai ya musulunta duk da gawar shi da duk girman kanshi da duk abubuwan da yake da Allah ya ga dama kawai ya musulunta zai musulunta magana ta kare amma sai aika annabin shi annabin Musa sai ya ce da shi da Haruna ya ce wa qul lahu qawlan layyina ku je ku mishi fada fada tafsassa la'allahu yatadhakkar aw yakhsha dan la'allahu zai tuna ko ya ji tsoron Allah ya bi Allah kana ga bai san ba ya yi kudura akan annabi Musa annabi akan Fir'auna ya ce musulunta Allah ya iya amma bai ya bar shi dan ya halaka shi ya sa shi wuta shi ya ga dama a ganin damar shi ta halitta kenan ganin damar Allah yayi kahurai yayi musulmi yayi ƴan wuta yayi ƴan aljanna kuma kai Allah bai baka izinin ba cewa sai ka musuluntar da kowa sai ka kai kowa aljanna ba haka ne bane annabi ma ba shi wannan alƙawarin kenan kai kai naka ka tahi wacce yana shi ya tahi rendezvous yawmul kiyama wannan fikira din cewa sai ka musuluntar da kowa ita ke sa mutane suna daukan makamai da sauransu kaga zaman lafiya ya watsi a cikin kasa mun rasa yadda zamu kowa iya tsoro nasu Allah salamu alaihi Allah fahimtar da mu gaba daya to wannan ganin dama kenan akwai ganin dama na biyu wanda ake ce ma al-irada al-kauniyya ash-shar'iyya ganin dama na kaddara na shari'a to wannan na fara ne muka fadi na shari'a shi kuma Allah yace wala yarda li ibadihi al-kufr bai yarda ba bayin shi su yi kafirci to ya za ka yi bai yarda ba bayin shi su yi kafirci Allah ya yarda ya halicci kafiri da musulmi a ganin damar shi ta halitta a ganin damar shi ta shari'a bai ya so aikin kafiri amma shi kafirin Allah yana son halittar shi wanda ya abin shi ka sa a cikin kanka cewa Allah ya halicci abin shi yanzu wani yaro ya zo ya wani irin wannan gida ɗakin rere da suke yi gidan ƙasa in ka zo ka buce ka ce bai da kyau ka buce mai ka sa kafa ka turbude yaron bai zai ji ajince shi kaga zai ji haushi ko to Allah ya halicci abin shi kai kuma ka zo ka kashe ka ce bai da kyau bai yi ba kuma Allah bai baka izinin cewa ba sai ka musulunta sai ka musulutar da shi kawai ka yi ta wa'azi ya halika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana wanda zai halaka ya halaka akan bayyana akan hujja wanda zai rayu rayuwa ta kirki ya rayu akan hujja kuma Islam musulunci kamar yadda muka faɗi tun daga baya fassara shi definition din shi me kauya ga Allah ka kadaita shi ba dungungun ba musulunci ake ce mai lafai a'a ba shi bane ba fai din a cikin musulunci ne ke da kon shafitir na lafai kenan su titir ne da musulunci shine gaba daya amma a cikin shi ke da kon shafitir na lafai wanda za a yi matukar kokarin tabbatar da ita domin a samu addini a zamana lafiya da sauransu idan hal ruduwa ta kai ga haka dauki makami haka kashe musulmi ka bata lafai ka bata zaman lafiya a cikin kasa to kashi abinda Allah yake cewa Allah yake ce mana a cikin suratul nisa'i aya ta 93 wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban alima ka duba wannan tattalin da Allah yake wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan duk wanda ya kashe mumuni da gangan ya bata security a kasa ya cakula abu babu zaman lafiya babu kwanciyar hankali tashi hankali ka kashe mumuni kakai zata cewa an ce mumuni kace a ai sai mumuni wannan ba mumuni bane to dubi ka'idar ta tafsiri ya take da kalimatul islam da kalimatul mu'min suna da ka'ida a fasara ka'idar su micece idza tafaqa iftaraqa wa idza iftaraqa ittafaqa duk mai tafsiri ya san wannan al islam wal iman idan suka hado a kalma guda a aya guda kowanne zai dau hukuncin kanshi musulunci ya dau shikashikan shi guda biyar ko imani ya dau shikashikan shi guda shida idan kowanne sun zo musulmi ne wal mu'mini ne amma idan suka rabu aka yi zancen mu'mini kadai to
ba aka bazance islam to 11 duka yake dauka hal musulmin gaba daya to me Allah ya tanadi gare shi Allah subhanahu wataala sai ya ce wa man yaqtul mu'minan yana wanda ya kashe mu'mini wanda ya kashe musulmi ya hadu gaba daya shiga shiga 11 muta'ammidan da gangam kaje ka kashe shi akan wata hujjar ka wanda ba haka nan ne ba ka san sakamakon Allah ya faɗi a cikin suratul nisa aya ta 93 fajazaquhu jahannama sakamakon shi wuta jahannama dai kenan khalidan fiha iya da goma a cikin ta hal abadin abada bi kenan wagadiballahu alayhi Allah yayi fushi da shi yayi fushi da kai wani Allah ya fushi da shi ya garkar uku kenan wala anahu Allah ya tsine mai albarka la hawla wala quwwata illa billah nabiyal wa a'addalahu azaban alima Allah ya mai tattalin azaba mai girma ina zaka shiga bawan Allah da wannan abubuwan guda biyar da Allah ya zana a aya daya saboda ka zo ka bata security a kasa haka musiba ce wanda take ita ce ni kiran da nake da zuwa ga ƴan uwa musulmi wallahi mu yi karatu mu san tafsirin ayoyi da kyau mu je mu duba tafsirai na magabata mu san kowace aya ina ta nuna me ake nufi da ita yaya al'amarin zaman lafiya da kwanciyar hankali yake a ƙasa wani irin matsayi gare shi a cikin musulunci annabi sallallahu alaihi wasallama daga zagon shi madina yaya yayi daga zagon shi ta aha bainal muhajirin wal ansar sai ga mu ɗan uwantaka tsakanin wanda suka kauro da wanda aka isko sannan kuma me yayi sai aka yi sulhu da yahudawa da suke zaune a madina kowa kai ta babuwa mutum bai taba kafka ka taba shi da yahudawa fa kabiloli na yahudawa a lokacin nan da kai banu kainuka da kai banu qadar nadarin da banu quraiza duka manyan kabiloli ne aka zauna tare su a garin banu nadarin banu kainuka banu quraiza aka zauna aka yi sulhu kan wanda ya taba kowa bai taba ka ba bai zaki addinin ka ba bai ce ma ba kaira kara da sauransu ina ruwanka da shi kai addinin ka kai ta kira kai ta wa'azi in ya Allah ya sa mai shiryewa ne sai ya shiru in mai shiruwa ne sai ya haɓe shiruwa sai ya hallaka ya je jahannama daman don ita Allah ya yi su jahannama su dai can amma babu zancen ka bata tsari wanda zai janyo wata masiba wanda take akbar saboda ka sani lokacin da annabi Musa suka yi bulaguro da Khidir kaga anan sai da Khidir suna tahiya daman yace ma annabi Musa kakka tambaye ni sai abin da na baka amsa yace to suna tahiya an dauko su jirgin ruwa sai Khidir ya kama allo guda flash guda na jirgin ruwan ya karya sai Musa ya kasa hakuri yace ya zaka karya musu sun dauko mu haka nan yace ban ce maka ba alam aqul laka innaka lan tastati'a ma iya sabara cikin qala qus izi 30 yace ban nace maka ba baka yi hakuri da yace to shikenan ban na sake tambaye aka ci gaba ana tahiya suka zo wani gari ɗan garin suka ki ba su ruwa ma suka wuce sai suka wuta katanga su ta fadi sai ci malam Musa to sai ka shirya mu tada wannan katangai ɗan garin komi suka hana su suka nemi ƙasa da laka suka zuba suka yi menene suka tada katangai yace mu tahiyar mu kamun nan tukwana hede suka ga suna hucewa suka ga yara suna wasa Khidir sai duba sai kashe yaro guda ya kashe shi ba annabi Musa ya ce a katalta nafsan ka kashe rai bata ma ba komi sai ce ba na ji ma ba kar ka tambaye ni yace a to shikenan bana sake tambaye da aka zo aka yi aiki wannan na katanga annabi Musa iya so ya tambaya kuma iya tunanin cewa kal a ba su da iya da shi sai ta yi ma Khidir da ka ce ma su biya mu da ka ce su biya mu yace na gano ka tambaya ce kai kenan dan mu muke wannan aikin mu su biya mu ko na gano ka to a jimilce sai ba shi tarihin me yasa yayi wannan yace wannan safina din abin da yasa ya bantale ta jirgin ruwan wannan a bayan akwai wani sarki jirgin ruwa mai kyau inda zo kwacewa yake sai ya bantale ta dan kal ayi ya taka wannan karamin zunubi dan kai ayi babba in kai kana ganin zunubi ne ka sa mutane busu bin Allah a ganin ka to abinda zaka bata security abinda zaka janyo yayi wannan to ga annabin Allah ya taka karamin abu dan kal ayi babba to ya kace baka da amsa a nan gurin yazo ya kashe rai yace ka kashe rai ashe ran wannan Allah ya gaya mai wannan dan yaron in ya girma kahuri ne zai batar da uwayen shi uwayen suna so suna san shi sai yace to Allah ya ce a kashe shi dan a canza musu wani zunubi ne kashe rai
amma za a sauya musu wani an taka karamin zunubi dan kal ai babba koda kwakwalwarka bakin nan ce to ka ji tsoron Allah kuma ka yawaita da Allah mu yawaita addu'a ya ɗan kwa musulmi mu yawaita addu'a mu yawaita addu'a Allah ka mu zaman lafiya rabbana la tusi qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahman innaka antal wahhab rabbana innana sami'na munadiyana bil iman wa amanna bi rabbina fa amanna ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين